Wa rahmatullahi ta'ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. From Facebook. Naam. By A.B. Sadiq. Naam. He says, please, Malam, what is the real fact about a Muslim to act a film as a means of career? Well, film is a relative term. Therefore, the content and the message of the film is more important than considering only the word film or the career filming or acting. Therefore, it is important we note. Wato yana tambaya ne akan me hukuncin mutum musulmi ya dauki yin film a matsayin sana'a. Nace film ai magana ce mai fadi. Babban abu kawai shine wani irin film din ne. Me ake nunawa a ciki, wani sako ne a ciki. Kar mu maimaita kuskuren da muka yi a baya. Daga fitowar film a arewacin Najeriya aka tsine mu wa duk wanda zai yi, aka ce ya lalace ya zama dan banza. Yanzu idan da za a tafi ɗakin kowane liman randomly a je a bincika akwai CD a ɗakin nan, to in Allah dan an samu 10 to za a samu 1 na Hausa film. Ko da ba liman din ne ya kai ba, matarsa tana kallo, ko yarsa tana kallo, ko ɗansa yana kallo. Ina fata ana fahimta. Sannan ma gaba ɗaya su kutum akwai tasha wacce kusan a ce tana nuna wayannan, kai in ma tasha ta Hausa ce in ba ta nuna wayannan fina-finai din ba za ta yi farin jini ba. Saboda haka ba fim din bane matsala. Abin da ya kamata mu yi, mu jawo masu fim din kusa da mu, sai mu dinga nuna musu wannan irin tsarin fim din akwai kuskure, ya saba wa musulunci, kar ku yi shi. Ɗazun nan wasu suka kawo mun ziyara masallacin nan, 'yan fim. Ina zaune aka ce malam kayi baki, na ce to ina suke. Sai na ga wasu 'yan mata guda biyu, sai aka ce wayannan 'yan fim ne. Na ce to madalla sannunku da zuwa, daman irinku muke nema. Kuma na musu wa'azi, na ce ku ɗauki fim ɗin nan sana'a, kuma ku ɗauka zai iya kai ku wuta, zai iya kai ku aljanna. Idan kun yi abin da Allah yake so zai kai ku aljanna, in kun yi abin da Allah baya so zai kai ku wuta. Suka tashi za su tafi, na ce to ga kuma kudin cingam, kasan mata 'yan mata cingam suke ci. Suka karba? Sun karba? To ba su karba ba. Ai ina jin ban shekara 2 a masallacin nan ba na taba kawo alinu nan. Yes. Ya zo ya saurari tafsiri ya tafi. Da zai tafi ya ce wallahi malam, da malamai suna jan mu haka da ba za mu yi shirme ba. So da haka ku ja su a jiki, ku nuna musu ba daidai ɗinsu ba, ya fi ku tsine musu.